Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Ka san Allah dini? Yanda nake ga kuke soyayyan nan ko? Wallahi isa ni ma in dai tana da koya ko kanwa ko ba saura ni wallahi ina son ta. Kai, da ji ba, baby. Kai. Sai da abai ke ji da kai kuwa? Bana yana son ka. Ke ba kai. Ya ganta yan lukuta. Kana morewa wallahi. Yan lukuta la. Ki san me ne ai na majamin na ko ba ta ba. Saboda ina son ki. Hai. Gara mata ɗaya da Allah. Hai. Allah ba dubi da. Allah kuwa. Yawwa, assalamu alaikum. Lafiya kana a tashi mana muku Allah muku albarka. Yawwa, wallahi ina dan ciki ina dan wasu rubuce. Madalla, kawo ya karka wahala da yawa. Da Allah ka bari ni wallahi ba na so da Allah. Ni ba na so da Allah ka bari. Alhamdulillah. Allah ya albarka. Ina kike? Kin ga wayannan yara biyu? Billahi allazi na sanin da ba ka dama wallahi ka san da ba ka fito sa ba allazi la ilaha illa huwa zaki hadu da ni duk abin da suka nema ki musu fa duk abin da suka ce in dai wanda kike ganin zaki iya basu ki musu ni na baki izini duk abin da zaki basu kina ji ko a'a da Allah ai ya za ka razanar da ni To a bari sai an jima mata. to in dai za a kanka a kawo mana in dai zai yi shiga da shi kuraka ku je duk abin da ya kamata za a yi A cike ma. a'a ba komai to ai yafi akan ana zaune wannan kudaji ya fito ya ga ku wannan ya fito ki shiga da shi cikin kuraka ta yawwa na gode to he kun fito ai sai ki sai ta dauko ita har yanzu bata dau halina ba ko ba ki gani yasa ita lokacin da na samu babarta ita har to ba gashi ne yasa take ta kuma wannan din ta ba ita ma yanzu haka in ta gani Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.